Assalamu alaikum. Wane ne faru? Kai, ba ma ni ɗaya ba, ke har gidanmu tsohuwa ta da tsohona ba wanda ya karya saboda yau ba kuɗi. Na rantse da Allah, amma wurin ki abin da za a yi a samu 'yan kuɗaɗe? Gashi ni kuma ban kwana da kuɗi yau ba. Babanmu kuma baya gari ya yi tafiya, kuma ka san babar mana kuɗi yake ma. Baya bar mata kuɗi ba da nan ce ko na je ka. Yanzu ke baya da za a samu wasu 'yan kuɗaɗe don guda. Gaskiya da matsala. Yanzu ya zani. Ka aike ni ka sani. Komai ya biya rikice. Salamu alaikum. A'a. Shegen wasai muka. Ai na ta neman ka. Na je gun leburorin can banganka ba, na tafi gun Hamisu banganka ba, Hamisu mai zinare. Ka san yanzu ba an samu ci gaba. Hamisu yanzu ya zama ciyaman na masu zinare gaba ɗaya. Zinare ko na miliyan 40 ka kawo mai zai siya ya ba kuɗin kashi. An kaji ana mai kuɗi a buhu Hamisu kenan. Na nan bayan gidan mun tare ne. Shi ba yanzu motocin shi 8. Akwai wata ma moto da ya siya sabuwa wanda take tafiya kan kwalbar sabon kwaf. Sabon moto ina gaya maka bilahi lati ya kai sai ta. Akwai wani gida da aka zo mai da shi daga Legas a cikin kwali. Yanzu gidan na nan ma bai gama bushewa ba. Ka san me nake zo da kai? Ina jin ka. Harka ce ta ci gaba. Idan ka ba da haɗin kai ci gaba yanzu in baka ba da haɗin kai ba kuma ba maganar ci gaba ko ba Ba da haɗin kai ne mace ne da zan ba da haɗin kai? ba da haɗin kai a ƙarin mace ne ko Okay, to ina jin ka. a ka san alhaji mai da akwai Na san Alhaji mai da. Allah ya mai dawowa kuma ya dawo da kuɗi masu kyau garin nan To shaddawo. wallahi yau wajen satin shi 3 kenan da dawowa Allah da ikonsa to magana ka san shi da neman mata Na sani. ta yana helicopter ya hango yarinyanka kamun jirgi ya sauka ka san shi akwai shan sigari kamun jirgi ya sauka iya busa sigari iya kama hayakin nan iya busa sigari yana kama hayakin nan har ya sako ya hango yarinyanka tun daga sama tana wanka a bayi Allah ya sa ba a tube ganta ba ta sa kaya Allah da iko ya tambaye ina yarinyan take aka ce ɗan gidanka ce yace to yadda za a yi a same ka a yi maka magana in Allah ya sa ka amince shi kenan shawaya ya rage da yi A mai magana in kai mai take nan. an ba mai kai ta ba ni na kai ta me a ciki Saboda ni ki dawo mini. kai damun da tsuwa me matsalan ka yanzu kudi Wallahi wallahi. alhamdulillah ai gidan kudi ka zo wannan Alhaji Hamisu ai mai daloli kenan mai yan dubu Ƙara ƙara. hudu a daga nan fa na zo bus stop Yanzu kai Allah. wani ne. eh ba munafinci gashi Yanzu na ji zance. ha An buge kurma da bire. yarinya ga wannan ki sai abin nan Godiya nake. yawa godiya ai ba iya godiyan za a tsaya ba iya tafiyan za mu tsaya mu iya gejin tafiya ko Yanzu ya kaka so ai. a da ita ba zan tafi Ka je da ita. a da ita zan wuce Baby, To ban bari mu gane sa ba. bari mu sa labari. ba hai kun sa labule ba a zauna a yi magana ana ai duka ya zama ɗaya ko ni da kai Kin gane yadda za a yi. yawa Za ki je ki ga Alhaji mai kuɗi a buhu. Ke gaisuwa za ki je ki mai ba wai wannan ba. Gaisuwa kuma ta ɗan rana. Kina gaida shi sai ki dawo. Ba haka nan za a yi ba. ke yan kuka sai da shi ba Allah zai yage maki cin dogara ai da ko ba ka can a gida zogala ake ci Ha? Baby, kai wallahi kana kuwa. ganin haka ya fi? A ke ba ki ganewa ne. Ɗan kuɗaɗe ki kawo mana ɗan kuɗaɗen shi. Ke haka ne yayi. Ɗaya rana gaisuwa za ki je ki mai. ka ce mun ɗazu muna magana da kai ka ce gidan kuma ko karya ba a yi ba Wallahi ba mu to kare. yanzu kwa dinga zama ba karyawa Insha Allah kare gani. da kwance uwa kwance Bai yi ba. yarinya kake bakin ciki ba riki ne yanzu nan da ke gani wannan da ya san yana son ki kuma Allah ya nufa zai In aure dai ki tana so na kuma. ko ba ka ba in Duk kina abin da son shi naka ki ba so. da haɗin kai ki yi. Abin da naka so tana son shi. ha Ya kamata ki so abin da naka so. to da an magana haiki wani tsuke baki Kuma kana gaisuwa ne za ta je ta yi ba bai gaisa ba wani abun nan Yawwa. To shi kenan. Salamu alaikum. Tabatallai. Allah ga Allah. Ashe kana ciki. Ai shi yasa kuna jin daɗi. Shi yasa nake addu'a Allah ya bani kuɗi ni ma in sai mota mai AC. Ka ji ba yanda ake sabga ranan nan, ake zuƙa ranan nan. Kawai kai kana ciki sai AC kake sa kana san fanka.
billahi alhajin Allah maganar sakon nan ne yau nake tunanin Allah yadda girki zai sauka in sha ma Allah yau in Allah ya da alhaji yau sai ka wargaje yau sakon nan Allah yadda za ka kawo shi dan nan kallabi mun gama magana da shi in sha Allah yau ai inda akan kai da alhaji ai mu sai mun ga abin da ya tura ya buzu na ce ta ko ba shi muka ne ai nake ga ma yaran nan kallon bai da wata yau sai ya zo da sakon nan insha Allah in Allah ya da kaga kallabi ai na yarda da shi a wajen abuta ai ga mu da shi assalamu alaikum dan Allah kiran albarka wanda waje na sannun ku da zuwa Allah sannun ku da zuwa alhaji Allah wannan daga Malaysia take wallahi ba yarinyar ma Hausa kadan take ji wallahi kuwa ka san Malaysia ba bakaken mutane yanda dai ka ganta gashi nan nuna rana Alhaji wannan Hausan ta kadan ne inyamura ne muna biya abu na ta muna ga ko inyamura muna ma musu balaga ta ma su na gebe Alhaji ma kai malaki a ko me su ne ko wande so me ya kunu wasu moni da haji wasu mini waki a meni ba da haɗin kan wasu mini wane ya kwata ka san shi yare suna masu bai haka yi gawa yana jin yare wajen 75 wallahi shi inda kowace ce ta ko mu wasu da alhaji dan gana alhaji sai ba dan an ka zo gidan akwai a'a tsaya ai da ya miƙo wannan kai ta fara karba a'a ku tsaya ba rigima ai gidan akwai ya saba miƙawa wallahi tallahi ai kawo wannan abin da nake so da kai in dai mutum bai ba mutum dan kwansa kuɗi ba dan wutan ne dan wata ne dan wutan ku tsaya dan ba wata kai ne ku tsaya mun gaba na ba a rigima da alhaji mun alhaji so ba kuɗi ba mun wuce sai mai tare bera ya shi alhaji ba tallahi da kike yarinya maza jeki a gake ba mun baka lafiya hajiya lafiya da sannu da zuwa ya gari Lafiya ya huta kun sha wurana ko in hito ko in tsaya daga nan na san ku manya ne mata ku duk yanda aka yi da ku dole sai an abin ga gaskiya ne hajiya ya huta ya jin daɗi Lafiya kalau. ya jama'a Sai godiya. ya kwana biyu Alhamdulillah. wannan leshe fa Taba mu. a baya in daina taɓa ki ba su yi maki bayanin komi ba Cewa ba ka yi zo gaishe ka. ko cewa aka yi ki zo ki gaishe ta amma ais da dan bayani ba ki gaishe da kuma ki ganne ya ce miki ko To haka suka ce. a haba kike nema na san dai cewa yarinya mai kyau kamar ki dole a kula da ke a karamta ki a baki wani girma ya kamata abinda alhaji ya nuna miki ke baki dai shanki ya burge ni ina son in ga irin shi in ƙara saya miki wani ko ko bai ba haka Yayi. don zagayo ki zanna cikin mota zagayo ki zanna alhaji ya huta